Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za a nuna muku yadda ake downloading ɗin bidiyo a Facebook. Sakamakon wasu ba san yadda ake downloading na bidiyo a Facebook ba, so bari a nuna muku kafsa. To da farko dai za ka shiga Facebook kamar haka. In ka shiga Facebook za ka shiga bidiyo, ga nan bidiyo. Idan ka shiga bidiyo za ka zaɓi bidiyon da kake so ka ɗauka. Misali yanzu misali ga nan mai suna bidiyo downloader. Za ka shiga Play Store naka ka yi downloading nasa. Dan shiga don muku downloading ɗinsa ku gani. Yanzu ni ga shi na shiga Play Store na, zan yi downloading nasa. Ya shiga ga nan inda ka wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta bidiyo download misali ga shi babu shi a nan misali, babu shi a nan. Ina ga ba mu rubuta abin daidai ba. Bari mu sa can ya bidiyo download na. Yawa ga shi nan misali, ba wannan ba ne. Yawa ga shi nan ya ga da yake na riga da na yi abin nan ɗinsa. Ga shi ya riga da nuna mun update. Kawai ku wura ku yi downloading ɗinsa, sai ku zo ku shiga kamar haka. Idan ka zo ka shiga kamar haka, dama already ka riga da ka yi copy link naka. Idan ka shiga ka zai sacin haka, zai buɗe ma amma kafin nan na buƙata ina account ɗin Facebook da ka yi use da shi. Idan ka shine insha Allah ya wannan bidiyon da na yi downloading ne. Wannan ɗin ma ga shi kun ga ya gama zuwa kenan. Yawa yanzu haka misali ya ga dukkan laifin da yake tsakaninsa da shi, annabi ya ce sai dai amana. In ya ci amana to ita ba ta kowa. Hanyar da ake yi kenan ake downloading. Yawa shikenan.